Jama'a assalamu alaikum. Sunana sanata comrade shehu sani daga garin Kaduna a arewacin Najeriya, amma a yanzu na ofis ina ne a Abuja, babban birnin Najeriya. Maganar da zan yi a yau shine maganan da abin da ya faru 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce, juyin mulki na soja da aka yi a jamhuriyar Niger. Abin da nake so in jawo hankalinmu 'yan Najeriya kuma tunasar shehu shine Najeriya da Niger kamar ɗan juma da ɗan jummai ne. Allah ya kawo mu tare a matsayin na makwabta, kuma Allah ya haɗa mu a ɓangaren addini da al'adu. Inda akwai Hausawa a Najeriya, haka akwai Hausawa a Niger. Inda akwai bare-bari a Najeriya, akwai bare-bari a Niger. Inda akwai Fulani a Najeriya, akwai Fulani a Niger. In banda ma mulkin mallaka na Faransa da Birtaniya da ya raba mu 'yan uwa ne. To Najeriya muna ƙarƙashin mulkin demokradiyya yawa shekara 23. Mu ne muka yi gwagwarmayar kama mulkin demokradiyya a Najeriya, dan na jagoranci zanga-zanga daban-daban, kuma mun je kurkuku mun fito. A yau abin da ke so jawo hankali 'yan Najeriya shine kada mu kuskura mu goyi bayan amfani da karfin soja wurin shiga jamhuriyar Niger. Jamhuriyar Niger ƙasa ce da take da 'yanci ta yi abin da take so, kuma su ɗora gwamnati da suke so, kuma su cire gwamnati da suke so. Babu goyon bayan mulkin mallaka, babu goyon bayan mulkin kama karya. Amma abin da za mu guda shine kada ƙasashen waje su yi amfani da mu wurin kawo rikici a jamhuriyar Niger. Abin da ke son jawo hankalinmu, haka ya taɓa faruwa fiye da shekara 30 da ya wuce, inda Najeriya aka zuga mu aka ce mu shiga jamhuriyar Liberia da Sierra Leone, za a goya mana baya. A wannan shiga da muka yi, an kashe mana sojoji sun fi 2,000, mun kashe kuɗinmu zunzurutu fiye da dalar Amurka biliyan 8. Me muka samu? Saboda haka idan mutanen Nijar suna son gwamnatin su, a bar su da shi. Idan suna son shirya gwamnatin su, a bar su da shi. Mu a matsayin mu ba za mu yarda mu fara yakin da zai kawo mana matsala ba. Jamhuriyar Nijar na taimakon mu a wurin yaki da 'yan ta'adda. Jamhuriyar Nijar a halin yanzu akwai mutane fiye da 300,000 da suke gudun hijira a cikin jamhuriyar Nijar. Sun ba su wuri sun zauna. Saboda haka makwabtanmu ne, sun ma mana amfani fiye da wasu kasashen turai ko kasashen yamma da suke. Saboda haka na kira ga